Darasi na hudu wanda ya kamata mu koya shine people are your greatest asset in business. Sometimes it's not what you know, it is who you know. Wato ya kamata ka san cewa idan kana kasuwanci, wato mutane su ne babban jarinka. Mutane ya kamata a ce kana da wani credibility a wurin mutane. Wato kana da wani mataki na yadda wanda mutane suke da shi a kanka. Idan ya zamanto cewa baka da wannan mataki, baka da wannan yadda wanda mutane suke a kanka, to akwai matsala. Saboda me? Saboda shi kasuwanci wato wani abu ne na yadda. Duk mutumin da ya yarda da kai zai iya ya tura maka kuɗinsa ka aika masa da kaya baya jin wani ɗar. To wannan abu ne mai muhimmanci. Amma idan ya zamanto cewa kana cutar mutane, kana ha'inta su, to ko da ka yi sama a kasuwanci sai ka faɗo. Wannan shine gaskiyar magana. Dole ne 'yan kasuwa su riƙe gaskiya, su riƙe amana ta yanda mutane za su yarda da su kuma za su amince da su. Dole ya zamanto cewa kana da wani level na gaskiya wanda duk wani wanda ke mu'amala da kai, idan aka zo aka ce ya halin wane yake, zai bada kyakkyawan shaida a kanka. Kada ya zamanto cewa kana ci wa mutane kuɗi, ko kuma in ka je ka aro kuɗi hannunsu, ka yi bashi ko ka yi rance baka maidawa. Duk waɗannan abubuwa ne wanda za su shafi nasararka a gaba. Amma mutum a yanzu ba zai gane ba, amma a gaba duk waɗannan abubuwa ne wanda za su shafi nasararka da ci gaban kasuwancinka a gaba. Dole ya zamanto cewa idan, ko da a ce yanzu mutum ne yake son ya je banki ya anshi bashi, akwai abin da ake cewa credit rating. Ba yanda za a yi a ce ka je, ko da a ce banki ne na musulunci, kawai ka je kai a matsayinka na ɗan kasuwa, kawai ka je ka ce kawai su baka bashi. Ba yanda za a yi su baka bashi. Dole sai wato ka nuna masu cewa kai mutum ne wanda za a yarda da shi, za a amince da shi, kuma kai mutum ne mai gaskiya da amana. So wannan credit rating daga credibility aka samo shi. Daga credibility aka samo shi. So ya zamanto cewa kana da mutanen da suka yarda da kai, suka amince da kai. To ta haka ne ko da a ce mutum wata jarabawa ta same shi, mutane ba za su ji tsoron su taimaka maka ba, su baka aron kuɗinsu, ka yi kasuwanci ka juya har lokacin da kai ma Allah zai sanya ka sami naka kuɗin, ko in ce ka sami naka jarin. To amma idan ya zamanto cewa baka da wannan abun, to idan ka faɗa cikin wata matsala, ka san cewa fa ba wanda zai zo ya taimake ka a cikin wannan matsalar, saboda kowa ya san halinka, kai macuci ne, kai maha'inci ne. Idan sun baka kuɗinsu, ba za ka maido masu da kuɗinsu ba. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce ɗan kasuwa tun kafin ya kai wani matsayi a ce ya gina wannan abun. Ya gina shi, mutane sun san ka da gaskiya da amana, yadda za su yarda da kai, za su amince da kai, za su baka abin hannunsu ba tare da sun ji wani ɗarɗar a zuciyarsu ba. Saboda haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a kasuwanci, mutum ya zama mai gaskiya ta yanda mutane za su amince da shi, ta yanda mutum zai iya wato ya tsaya maka a baka wani abu wanda kai a karan kanka ba za a iya a baka ba, amma wani zai iya tsaya maka saboda ya san halinka, ya san kai kowaye, amma zai iya tsaya maka ya ce na tsayawa ne a bashi ko nawa ne, idan ma bai biya ba ni zan biya, saboda ya san halinka. Amma in dai mutum ya san cewa kai mutumin banza ne, ba ni za a ce ya maka wannan abu. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake da muhimmanci a kasuwanci, wanda 'yan kasuwa ya kamata su san da shi kuma su rinƙa aiki da wannan abu.